Salma ta ce ya ce ba ta so na, wayo wayo Allah na. Wayo kafin azumi na nau'an diya da daga Salma bai tarbiya, ranar da na sha jarmiya. Cikin azumi ana yin gumi, gajin azumi kawai na kira ya abokina, ko na ce dai aminina, na ce ya raka ni ga ruhina, je mun shiri da ɗan guzuri ina naji. Mun kawo mashin sai gidansu, sai ga munan kofar gidansu, daman ne waya da yayansu. Mun ɗan jima sai ga Salma dai sallama, tun a sunanta an dace, dan kwata gaishe mukan tauce. Yarinyar mai tarbiya ce, haifu mai shiga na ta zuga komai na hanga. Ban sake ganin ta ba kundini, Rahama ce ɗai tarko ni, kuma ita ce ta yi min bayani. Bayan mun dawo gida ne, abokina kun gane, ina ta kira ai shiru ne, ta mutaki min bayani. Kullum sai na kira wayarta, wataran kawai sai ta ɗauka, ta ce haƙuri na da baka. Salma ta ce ba ta son ka, tuni zuciya ta karye. Ta ce ya kun kai da mamanta, ta ce wai an yi mata miji, kashe ne kamar ma ba na ji. Sun ma da jini sai dai juji, cikin ciki tabbas da hanji. Wallahi na ji babu daɗi, bayanin dai suna da yawa, amma a nan zan tsayawa. Ban so ku ji haushin kowa, na san abin da ba ku sani ba. Ina wasan mafatan alkairi, alasa ta kauce duka shari, dan ni yanzu na haƙura na daina soyayya. Allah ya zaɓa mana alkhairi a cikin rayuwa. Amin.